Idan liman ya yi jinkirin zuwa masallaci har aka ba wani izinin ya yi sallah, bayan an fara ikama kuma sai ga liman, shi wanda aka wakilta cewa ya shiga gaba da sallah sai ya ga liman sai ya dawo baya ce liman ya shiga, to idan liman ya shiga ya yi sallah hakan ya kamata ko kuma ya yi laifi, kare ya bar shi wancan ya bar wancan ya matin da ya ga shi ya ce ya yi ba komai, girmamawa ne ba komai, inda ba wani gulu ba komai. Don sallallahu alaihi wasallam manzo Allah shi ma da ya je yin sulhu Kuba ya zo an tada kama shi na bakar fara shi da shi na bakar yin ya bashi da almajirin sa suka ga zai zama masu nauyi ne suka ja baya ba tare da wani wuce gona da iri ba laifi. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.